hanyoyi kuma na yanzu yace a'a ba za a iya yin gwamnatin Aliyu da na Usman ba sai dai a lallaba da na wannan da ake yi na demokradiya shine dan Khawarij kuma na azumin litinin da Alhamis yana ta sallah yana ta qiyamul layli yana ta tahajjudin azumi yana ta komi zaka rena naka wasiyamu ma wasiyamihim wa qiraatuhu ma qiraatihim zaka rena karatunka da karatunsu in ka ji su a wajen Musa baka yaqra'una alqur'ana suna karanta qur'ani la yujawizu hanajiruhum baya wuce kirjinsu yamraquna min alislam suna fita daga musulunci furut kama yamraqu sahamu min arramiya kama da kibiya yake fita a jikin baka aina ma laqaytumuhum adain da kuka same su faqtuluhum ku kashe fa inna fi qatlihim ajran saboda kashe su akwai lada inda Allah wajen Allah liman qatalahum yawm alqiyama ga wanda ya kashe su ran tashi alqiyama wa kad amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi ta'ati wali al-amri wa in kana 'abdan habashiyan Allah manzo Allah yace abi shugaba koda bawa ne mutumin Afrika kama fi sahih Muslim an annabi sallallahu alaihi wasallam isma'u wa ati'u wa in istu'mila alaikum 'abdun habashiyun ka anna ra'sahu zabibatun ko kansa yana atukukuye dan kan mutanen Afrika gaba ɗaya baya ba akwance yake kaman kan Laraba ba za ga shi kaman karangiya kaman karangiya wan abi zarin kala ausani khalili an isma'u wa ati'u khalili na badadi na manzon Allah ya mun wasiya yace ku saurara ku bi walau kana habashiyan mujadda'ul atrafi koda mutumin habasha ne an yanke masa hanci da kunnuwa saboda bayi ne yawancin su ana yanke musu wannan dan sheda wa anil bukhari kuma ya ruwaito walau habashiyun ka anna ra'sahu zabibatun koda mutumin habasha ne kansa kaman zabiba wani ciyawa ne atukukuye ko kansa kaman haka ne وفي صحيح مسلم عن ام الحسين رضي الله عنها انها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم بحجه الوداع وهو يقول ولو استعمل عبدا يقودكم بكتاب الله اسمعوا واطيعوا كنت شرطي كده يتي كاي ان ان ندا مكو باوا ني aka dauko shi sai aka ci shine shugaban ku in dai yaqudukum bi kitabillah zai muku shugabancin nan da littafin Allah ne isma'u ku ji shi waqi'u ku bi وفي روايه عبد حبشي مجدد ko bawa ne abba habashi an yayyanke masa wadansu gabbai wa fi sahihi muslim an auf bin malik radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam kala khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum zababin shugabanninku sune wadanda kuke son su suke son ku an fahimta shugaban da kuna son sa yana son ku to wannan shine zababbe a wajen Allah wa tusalluna alaihim kuna musu addu'a wa yusalluna alaikum kuma suna muku addu'a to wannan sune shugabanni wa shiraru a'immatikum mafiya munin shugabanninku sune alladhina tubghidunahum da kuke jin haushin su wa yubghidunakum suma suke jin haushin ku kuna jin haushin su kuna la'antar su suma suna jin haushin ku suna kawo sojoji suna muku duka wa tal'anunahum kuna la'antar su wa yal'anunakum suna la'antar ku koda haka ne in shugaban musulunci ne kaga sai ayi hakuri amma na kafirci ne dama ko zuma yake sa a bakin ku ba za ku bi ba shine kulna sai muka ce ya rasulun afala nuna bizuhum bi saifi inda zalika to an abu ya lalace haka mu ciro takobin mana dun mu yayyan kasu kala sai annabi ya ce la ma aqamu fikum salata in dai za su tsayi da sallah a cikin ku to magana ta kare la ma aqamu fikum salata in dai za su tsayi da sallah a cikin ku magana ta kare in dai za su tsayi da sallah me ma'anar tsayi da sallah ina fatan fahimta shine yazo ya muku limanci ko kuma ai limancin ya sa ai sallah kuma ya sa lokacin sallah kuma ya kama wanda yake sallah a rufe shagon mutumin da ya bude a lokacin sallah wanda ake nufi ba wai la ma kamu fikum salata shine ka ganshi ranan idi ya fito akan doki ko ya zo da jiniyan sa an yi sallah tare da shi ko a juma'a ba shine la ma kamu fikum salata ba a'a ma aqamu fikum salata in suka sa dokan sallah in dai mutun yana kiyaye sallah a kaida su magabata manzon Allah sahabbai Umar su abinda suke gani in dai mutun ya rike sallah to ya rike komai su abinda suke dubawa kenan ko yanzu a cikin mu yanzu Ibn Taymiya zai kawo ba wai dole sai babban khalifa ko me ba in ga mutun yana kula da sallah to ya zama shugaba mu bi shi shine zai mana komanda in dai yana rike sallah to zai iya komanda a jihadi shine kawai sai mu bi shi kawai ina fatan fahimta don haka sallah da jihadi ba a raba su in kaga mutane suna wasa da sallah to ba su jihadi ba in kaga suna wasa da jihadi ba za su iya sallah ba sallah in sun tsaida shi daidai to za su yi jihadi a baiwa sallah haƙƙinsa a nemi lokacinsa a gyara jam'insa a gyara sahunsa a tsarkaka a fitar da tashwishi na hansar da waye a cikin masallaci a natsu a riƙa yin sallah ingantacce sallar da kaman kai ban kwana
salli salatan muwaddi'in, manzo Allah ce kai sallan ban kwana, kai sallan da kila koda ba kara wata salla ba wannan kana ganin zata cece ka, dan baka sani ba yanzu ka fita masallaci kila ba ka dawo ba. Ina fahimta? Yace in suna tsaye da dokan sallah shikenan, ala man wulliya alaihi walin fara'a ati shay'an min ma'siyatin falyakrah ma ya'ti min ma'siyati la wa la yanzi anna yadan min ta'ati. Duk wanda aka nada masa wali, man wulliya alaihi walin fara'ahu ya'ti shay'an, sai ya ga yana yin wani abu na laifi na sabon Allah, to ya ki wannan sabon Allah amma kar ya cire hannunsa daga da'a. An fahimta? Yazo cikin sahih Muslim daga Abdullah ibn Umar, Allah ya kara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace innal muqsitina inda Allah ala manabira min nuri wa an yaminir rahman, yace wa masu adalci suna kan minbari na haske a gefen daman Allah ranan tashin alkiyam, wa kilta yadayhi yaminun, gefen daman Allah gefen sa duka dama ne, alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu. Ina fatan fahimta? Sune suwaye masu adalci, sune wanda suke adalci a cikin abubuwa guda uku. Na daya hukunci in za su yi, na biyu a iyalinsu, na uku abinda aka jibinta musu, in shi walin gari ne to sai ya tabbata yayi wannan hukunci daidai, fi hukumihim wa ahlihim ma wallu. Yazo cikin sahih Muslim daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, annaha sami'at rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu allahumma man wulliya min amri ummati shay'an fashak alaihim fashkuk alaihi, ya Allah duk ya zama wali cikin lamarin al'ummata aka jibinta masa wani abu, sai takurawa mutane.